Masu saurare da fatan an wayi gari lafiya, shirin safe kuka kamo daga nan sashen Hausa na BBC mai zuwa maku 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a yayin da aka shiga kwana na 7 da soma yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine, rahotanni na cewa Rasha ta kwace iko da birnin Kherson da ke kudancin Ukraine. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana cewa bai ga alamun nasara a tattare da ƙasarsa ba muddin ba a tallafa masa ba. Yayin da wannan rikici ke ƙara ƙazanta, jama'a da dama sun shiga garari inda suke gudun hijira domin neman mafaka a ƙasashen makota. Sai muka tashi muka je train station. Daga yanda muka taho wasu ko kayan su basu ibo ba mu da kuɗin jirgi so. Sai da muka tsaya a train station muka ci gaba da jira. Har can zuwa da daddare kenan lokacin da aka samu bus za ta kai mu nan capital ɗin garin inda za mu hau jirgi. Wata mace da ta shahara a farauta ta bayyana yadda take nausawa cikin daji don yin farautar namun daji da 'yan tayar da ƙayar baya a dazukan Najeriya da Kamaru. Inda ake zuwa ina iya zuwa jejin Sambiza na je na kai kafa 3 wanda muke zuwa tare da chairman da sauran tawaga. Kun taba arba da kungiyar Boko Haram a daji? Allah ya yarda mun yi shi kuma To duka waɗannan da ma wasu rahotannin na nan tafe bayan na karanto labaran duniya. Sunana Mustapha Musa Kaita. A yayin da aka cika mako guda da Rasha ta soma kaddamar da hare-hare kan Ukraine, rahotanni na cewa dakarun Rasha sun kwace iko da birnin Kherson da ke kudancin Ukraine din. Idan hakan ya tabbata, birnin ne mafi girma da ya fada a hannun dakarun Rashar tun bayan soma wannan yaƙi. Civil people, not troops. Wani mai rike da mukamin siyasa a Ukraine din kenan yake shaidawa BBC cewa an kashe mutum 200 kuma akasarin su farar hula. Haka kuma ya buƙaci gwamnati da ƙungiyoyin bayar da agaji su tabbatar an kai kayayyakin agaji kamar su abinci da magunguna da kuma ceto waɗanda suka ji rauni. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya fito ƙarara ya bayyana cewa ƙasarsa ba za ta iya yin nasara a wannan yakin ba ita kaɗai sai an taimaka mata. Shugaban ya bayyana haka ne a yayin da yake magana da 'yan jarida a wani ginin gwamnati mai tsananin tsaro. Тут дуже важливо знати, що якщо Україна паде, далі всі ці війська будуть на кордоні. Mr. Zelensky din kenan yake cewa yana da matukar muhimmanci a san cewa idan aka ci Ukraine da yaki, duka waɗannan dakarun na Rasha za su koma kwankwasa iyakokinku. Shugaban ya buƙaci ƙungiyar tsaro ta NATO da ta sake tunani kan kin haramta wa jiragen Rasha ratsawa ta sararin samaniyar Ukraine. Ya ce duk da cewa an saka wa Rasha takunkumai masu tsauri amma hakan bai isa ba. Ya ce kafin ya amince ya tattauna da Rasha, abu na farko da Rasha ya kamata ta yi shine ta tsagaita lugudan wutar da take yi wa ƙasarsa. Bankin Duniya da asusun bayar da lamani na duniya sun sanar da aniyarsu ta fitar da biliyoyin daloli domin bayar da gudunmawa ga tattalin arzikin Ukraine. Ana sa ran za a amince da kasafin miliyoyin kuɗi a cikin kwanaki kalilan domin tallafawa ɓangarorin kiwon lafiya da ilimi. Bankin Duniya da IMF din sun yi gargaɗi kan cikas da za a samu na hada-hada kuɗi da ƙaruwar farashin kayayyaki sakamakon kutsen da Rasha ta yi a Ukraine. There is also a warning that the rest of the world will feel a significant economic impact. Wakilin BBC ya ce akwai wani gargaɗi da suka yi na cewa tattalin arzikin duniya baki ɗaya zai girgiza sakamakon yakin da ake yi zai kawo ko kuma zai ƙara jawo tashin farashin kayayyaki. To kuna shan labaran duniyan ne daga nan sashen Hausa na BBC. Babban kamfanin fasahar nan na Apple ya dakatar da sayar da duka kayayyakinsa a Rasha bayan kutsen da ƙasar ta yi wa Ukraine. Tuni dama ƙasar ta soma ƙayyade yadda jama'a ke amfani da fasahar Apple Pay da sauran tsare-tsarensa a cikin Rasha. Tun da farko dai Facebook da YouTube sun ce za su toshe labaran da kamfanonin watsa labaran Rasha na Russia Today da Sputnik ke yadawa a faɗin Turai. Tuni shi ma kamfanin Twitter ya ce zai saka gargaɗi a saƙonin da ake wallafawa da ke da alaƙa da kafafen watsa labaran. An gargaɗi mazauna birnin Australia mafi girma wato Sydney da su zama cikin shiri sakamakon ambaliyar ruwa da ke tafe a daidai lokacin da ake ci gaba da zabga ruwa ba ƙaƙƙautawa a gabashin ƙasar. Ruwa mai ƙarfi ya yi sanadin samun ambaliyar da tafi kowace ɓarna a 'yan kwanakin nan, wadda ta yi sanadin mutane suka makale a bisa ruhin gidaje da kuma mutuwa aƙalla mutum 10. Wasu daga cikin sassan Queensland an yi musu ruwa na wata 6 cikin kwanaki 2. Hakan ya sa dubban jama'a ba su da wutar lantarki a jihar. To ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To yanzu kuma sai rahotanni inda za mu haro daga Amurka. Shugaban Amurka Joe Biden ya shaida wa 'yan majalisar dokokin ƙasar cewa takwaransa na Rasha Vladimir Putin da alamu bai fahimci martanin da ƙasashen Turai suke za su mayar ba idan ya mamaye Ukraine. A cikin jawabinsa, Mr. Biden ya nanata cewa a koda yaushe ƙarya hure take bata 'ya'ya kuma duk mai gaskiya yana tare da samu. Ga ƙarin bayanin Aisha Shiribbafa kan wannan batu. Jawabin Mr. Biden ɗin ya zo ne a daidai lokacin da annobar corona ta yi wa Amurka illa, sannan kuma ta janyo hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar. Shugaban na Amurka ya shaida wa 'yan majalisar dokokinsa a daren jiya cewa kwata-kwata matakin yakin da Putin ya ɗauka ba daidai ba ne, sannan kuma ya yi watsi da batun sulhu ta fuskar diflomasiyya. Ya ce shin Putin na zaton ƙasashen yamma da ƙungiyar tsaro ta NATO ba za su mayar da martani ba ne? Sannan yana ganin zai janyo rarrabuwar kawuna tsakaninmu? To gaskiya ya yi kuskure, mu a shirye muke. Joe Biden ya ce da su da sauran kasashen yamma duk a shirye suke su mayar wa da Putin martani akan matakin mamaye Ukraine din da ya dauka. Well, it shouldn't have taken something so terrible for people around the world to see what's at stake. Now everyone sees it clearly. Ya ce ganin cewa jama'a a faɗin duniya bai kamata a ce sun san abin da ke faruwa ba. To amma yanzu gashi kirikiri suna ganin abin da ke faruwa. Mun ga haɗin kai a tsakanin shugabannin ƙasashe musamman daga nahiyar Turai. Sannan mun ga yadda mutane ke haɗuwa a wuri guda a birane da dama na duniya da nuna ƙin amincewa da matakin Rasha akan Ukraine. Kai hatta Rashawan masu nuna goyon bayan su ga Ukraine. Wannan ya nuna ƙararar cewa a yanzu mutane fa sun fi son zaman lafiya maimakon tashin hankali. Tuni dai shugaba Biden din ya sha alwashin cewa duk da irin takunkumin da kasashen duniya suka sanya wa Rasha musamman ta fuskar tattalin arziki, to har yanzu fa Putin bai maga komai ba, ya saurari abin da za su iya biyo baya. A gaida Aisha Shiribbafa da wannan rahoto. To yayin da kasashen Afirka suka fara kwaso mutanensu da ke tserewa yakin na Ukraine, ofishin jakadancin Najeriya a Romania ya shaida BBC cewa nan gaba a yau Laraba ne yake sa ran isa jirgin kwashe 'yan ƙasa zuwa gida. A shekaran jiya Litinin ne gwamnatin Najeriya ta ce daga yau Laraba ne za ta fara kwaso 'yan ƙasa waɗanda yakin Ukraine ya tilasta musu barin ƙasa zuwa makwabtan ƙasashe. Wani ɗalibi ɗan Najeriya da ya isa kan iyaka da ƙasar Romania a daren jiya ko kuma a daren Juma'a da ce ya ce takwarorinsa da yawa waɗanda suka riga suka isa Budapest ya ce wasunsu tuni suka sayi tikitin jirgi don tasowa gida. Ga bayanin da ɗalibin wanda ya bayyana sunansa da Musa ya yi wa Haruna Ibrahim Kakangi. Da karfe 7 don a ranar Juma'a muna tsaya ta wurin bodin ana ta dudduba documents ɗin mutane da abubuwa, sai the next day Saturday aka samu muka shiga. Wani su sun samu sun shiga earlier, wani su sai around 9 don Saturday suka samu suka shiga. Za ku yawa nawa? Kusan 15. Wato kun yi kamar awa 15 kuna akan layi? Eh. To bayan kun shigo nan cikin Romania, me ya faru? Akwai mutanen NGOs hakan nan ne. Wato kamar ƙungiyoyi masu ayyukan sa kai kenan. Eh, su ne suka anshe mu, suka taimake mu, muka samu muka haɗu da already wanda suka shigo muka jami da su a cikin Romania din. To su ne kamar suka je suka sama muku wurin zama ko da abinci haka da sauransu ko koriya abin ya kasance? To ai mun ga musu cewa mun san wasu mutane da yake wasu sun riga mu shiga cikin garin, suka tambaye mu ina za mu, muka ce akwai wani da za mu je mu same su tare muke da su, amma sun riga sun shiga boda sun wuce, sai suka ba mu mota suka kai mu wurin. Kamar da yaushe ne kuka haɗu da jami'ai na Najeriya waɗanda suka ci gaba da taimaka muku? Bayan mun ba inda aka fara ajiye mu na refugee camp din, sai muka tashi muka je train station. Daga train station, daga yanda muka to wasu kukansu ba su yi bugu, ba mu da kudin jirgi, so sai da muka tsaya a train station din muka ci gaba da jira har can zuwa da daddare kenan, lokacin da aka samu bus za ta kai mu nan capital din garin inda za mu hau jirgi sannan mu bar Romania. So gab da za mu hau bus din ba ma mu san wanda ya kira wasu ba, sai suka zo suka ce mu ɗaɗɗau sunan mu 'yan Najeriya, za su ba mu number wani, in mun je airport za mu kira shi, insha Allah zai kula da mu, zai kai mu hotel, zai ba mu abinci har zuwa sanda za mu bar kasan, insha Allah. To ku 'yan Najeriya a nan wurin kun kai kaman ku nawa? A nan hotel din mu 27 ne, kuma a cikin garuruwan nan sun kai wasu apartment, sun kai wasu hotels daban-daban, so ni dai a tunani na mu 100 da wani abu ne gaskiya. To yaushe kuke sa ran dawowa gida Najeriya?
To wasu cikin masu sai tiket sun tashi. To an ce akwai yiwuwar Najeriya za ta iya evacuating ɗinmu. Wato za ta kwaso ku gwamnati kenan. Ya za ta kwaso mu ya gaba ɗaya ta mai da mu gida. Akwai yiwuwa kuma babu shi, amma mu kuma me da ya faru muna nan wasu sun sai tiket nan su za su koma gida insha Allah zuwa ƙarshen satin nan kowa zai taho. Amma kamar yanzu ku waɗanda kuke nan kuna jira kenan ku ga ko za a samu jirgin na gwamnati wanda zai kwaso ku. Ya ba za a rasa wanda ni personally ban jira gaskiya, amma akwai wanda ba su yi tiket ba suna jira su ga ko za a ba kuwaitin nan. Wani ɗalibi mai suna Musa kenan da ke gudun hijira daga Ukraine. To daga batun gudun hijira a Ukraine sai batun siyasa a Najeriya, inda ake ci gaba da tsokaci game da ƙuri'akin amincewa da keɓewa mata wani kaso a shugabancin jam'iyyu da kuma a majalisun tarayyar ƙasar. An dai kaɗa ƙuri'a ne kan ƙudurori 68 don yi wa tsarin mulkin ƙasar na 1999 gyaran huska. Tuni ƙungiyoyin mata suka fara nuna ɓacin rai akan ƙin amincewa da muhimman buƙatun da suka shafi matan. Honorable Zainab Gimba, 'yan majalisar wakilai ce a Najeriya, ta kuma shaidawa Zahraddin Lawan cewa abinda majalisun tarayya suka yi abin takaici ne. Gaskiya abu ne wallahi abun kunya, don saboda ko wanda muke tare da su colleagues din mu maza, ni a gani na sun yi abun kunya. Idan ka duba yawan mata a population na Nigeria mun kai kashi kimanin 60, kuma duk wani mataki da zaka dauka a gwamnati dole ne ka sa wanda suke cikin abin ciki. So su suna ganin dai kaman idan aka ba mata wannan daman wani kalubale ne a gurinsu, amma ni a gani na wallahi abin da aka yi bai dace, ban ji daɗi ba. Yanzu za ku yi ko mata? Ba mu tsaya ba har yanzu anan, muna nan za mu ci gaba da yadda za mu yi har sai muka kai lokacin da Allah ya tabbatar abin da zai fi ma mata kyau a ƙasar nan. Kun daɗe kuna fafutukar neman ƙarin madafan iko a Najeriya, amma har yanzu ba ku cimma muhimman abubuwan da kuke bukata ba. Ina matsalar take? Saboda ka gani yanzu kowanne ɗan takara idan ya tashi zaɓe ya san cewa nagartattun masu zabensa mata ne, amma idan aka zo kuma kan harkar da ya shafi mata sai kaga sun juya mana baya. To ina gani a gaba dai mata kansu za a tabbatar cewa an wayar musu da kai su ga cewa dalilin ma da ya sa watakila wata rana sai kaga cewa wani abin da ya shafe su a cikin jama'a, misalin a cikin society, abin da ya kamata wani policy da ya kamata a musu sai ga cewa baya yi saboda rashin mata a cikin yanayin gwamnati ne, wanda za su fito su ce a fa kaza fa aga abin da mata yake damun su. Honorable, ko dai rashin mata da yawa a majalisun shine babban abin da yasa aka ki amincewa da kudurorin da suka shafe ku? Da wannan saboda ai a ce kaman a ce misalin muna da mata kashi 50 ko 60 cikin majalisa, tunda kowa yanzu ai idan ka duba vote din ba wai kowane namiji ya yi voting din no bane, a'a akwai ai wanda suka yi din ba dai samu iya namba da ake so wannan bil din ta wuce bane. So har yanzu akwai maza wanda zamu ce they are very reliable, wanda kuma sun san ciwon mata, wanda kuma suna so a yi haka din, amma sai wayannan suka rinjaye mu, ba wai ma sun rinjaye mu bane, yawan da ake neman ne ba a samu ba, saboda kwata-kwata abin da ake neman bai kai ma dan bot kaɗan ne wanda a samu wannan din ya wuce, amma dan saboda ko dole ne aka yi wannan iya namba din shi yasa ba a yi ba. Sannan kuma abin da zaka lura kuma idan ka duba yanzu ana maganan maternal mortality, idan ka duba maternal mortality a ƙasar nan wa ya san ciwon su? Akwai wanda zai iya kwatanta yaya ciwon nakuda yake? Akwai wanda zai iya kwatanta ya laulayi yake? To wayannan abubuwa ne wanda mace ita ta san ciwonta, wanda ma asibiti ne misalin da dole sai an yi wani abu, in ma karatun ne dole matan sun fito sun ce da Allah a samu likitoci mata su yi karatu, in ma nurses ne a samu, in ma meye ne dole a samu mata dai wanda za su yi, ko dan saboda wayannan abubuwan. Honorable Zainab Gimba kenan 'yan majalisar wakilai a Najeriya. To gwamnatin jihar Zamfara ta ce rashin tsaron da ake fama da shi a jihar bai rasa nasaba da rashin jituwar da ke tsakanin su da wasu 'yan siyasa a jihar.
babban abubuwa da suke ta'azzarar da wannan rashin tsaro irin rashin haɗin kan da manyanmu wasu ba su haɗa kai da mai girma gwamna ba, kuma ina tabbatar maka mafi yawancin 'yan siyasan mu waɗanda suka fanɗare suka ƙiyarda da ikon Allah su ne rashin haɗin kansu shi ke kawo wannan matsaloli, yake wani ƙara ta'azzara wannan matsaloli. Sai ku biyo mu a cikin shirinmu na hantsi wanda zai zo muku 7:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 6:30 agogon GMT da Ghana domin jin ƙarin bayani. To yanzu karfe 7 saura kwata kenan a Najeriya da Nijar, karfe 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Mustapha Musa Kaita ne ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC.